Exclusive on the station an mana interview a nan ban fiction ya yi shiga mai kyau sai ka ce a London ko in ce dan sarki a cikin kingdom Allah sarki Allah ku ba shi hannu na duba agogo can sai Amir ya zo rungume ni ya ce min what's up my nigga honey a radio station muna freestyle har Hadiza jin ta ba mu 1000 in na tuna ranar sai in fara kuka sai hankali na ya tashi na kuka shi Amir daban ne kuma sama daban ne wai aboki na Allah ya ji kanka mun je mu gidan Boy, honey, really, oh.